amma na ɗau daidai komai kari. Tsoro na Allah don mutuwa bata sanarwa mutum ganyen shiri. Shi ilimi tamkar magwaji yake har ya wuce amfanin hikima. Banda shirin cutar wani ko wata ina yi zan so ya dawo mini, amma dai roƙo Allahumma ƙara tsare mun mai cutar mini. Duk wahalar da suke fatan su ga ina ciki kare ni mahaimini. Abinda ba sa so sai je na amo aikuwa sai dai a toshe kunnuwa.